Abu na 8 a shafi na 19 shine rashin samun daidaito wajen saduwa. Wato akwai ilimin da mutane da yawa suke ganin sa iskanci ne, kuma da yawa wannan ilimin yana raba aure. Akwai hikima sosai da musulunci ya ce idan za ka auri mace ka duba fuskarta ka kuma kalli tafin hannunta, saboda idan ka kalli tafin hannun mace za a gane macen da take da ni'ima da wacce ba ta da ni'ima. Idan ka kalli fuskar mace to duka sirrurrukan mace a fuskar ta yi, za ka iya gane matar da take da tsananin sha'awa da kuma wacce za ta dace da ma'aikata da irinmu masu yawon wa'azi. Ina fatan kun gane. Allah, na kawo bayanai mabambanta a cikin shi wannan babu, wanda kuma bayani ne yana da muhimmanci sosai. Idan aka karanta za a gani. Malam da yawa wasu aurarrakin da alƙalai suke kashewa su kansu ba su san ma dalilin da yasa ake kashe auren ba. Abin da aka faɗa a kotu daban, abin da ya kashe auren daban. Wani ya zo ya ce min matarsa zai sake ta saboda iyakarta a ra'ayi tallaji. Na ce to a ra'ayi tallaji ba sai ya koya mata ba. Ya ce gaskiya shi ko yaro ƙarami ma a gidan shi ya wuce a ra'ayi tallaji ka zai, don haka zai sake ta. Ina fatan mun gane. Saboda haka daga baya zo ya ce min ya sake ta amma kan ne magana, idan ne magana za mu ɓata. Ce to shi kenan. Can daga baya sai ya ce min ai ta zo ɗeba kaya amma ya tuna wa bu'ulatu na haƙunar dini ya ce ta dawo. Shi kenan. Bayan nan sai muka haɗu da shi sai yake ce min malam, matsalar da na sake ta ɗin nan har yanzu tana. Da yake mu akwai yau da kullum da sauransu, sai na yi caraf sai na ce masa ko dai tana da warin gaba ne, sai ce wallahi ita ce mushi ba a rayu tallafi ka ji gwamnati. Allah, ina fatan ka gane. To irin waɗannan suna da yawa. Akwai matan da a fuskar su in ka kalle su suna da tsananin buƙatar yawan saduwa. Idan ka aure su yana gani a fuska, saboda haka in ka aure su za ka ji jiki. Akwai matar da a nan yankin wajajen Katsina ta kai mijinta ƙara, ta ce ba ta samun gamsuwa da shi. Aka ce so nawa yake saduwa da ke a rana, ce kullum yana saduwa da ita so 6. Aka ce ke kuma kullum so nawa kike buƙatar saduwa, ya ce kullum tana buƙata so 12. Kaga wannan idan ka aure ta za ta je ta zinani. Allah, in kuka duba littafin kuma a cikin North East kuma, North East ita ma akwai matar da wani maƙocinta ya ba mu labari, duk san namijin ya shiga sai ta nemi ya sadu da ita. In ya shiga gida, wani lokacin ya shiga gida da gudu yake fitowa sai ta ce a kamo shi. Ina fata wallahi duk reality ne wannan, kuma ina muku rantsuwa da Allah, mu da Allah ya jarrabe mu ba su karanta wannan babun ba, amma tun da maza za su ci kuma ba mu san yaushe ne za mu dawo ba, shi yasa da na so in tsallake shi na karanta, amma akwai maza da suke saurara. Wallahi malam yanzu muna yawan samun kes ɗin zinan matan aure. Ko last weeks wata mun tambaya malam, ko satin da ya wuce wani ya turo min tambaya ban amsa ba. Wani yaro yana saduwa da matan baban shi har ta haihu. Allah, in ina muku labarin zinan matan aure da aka gaya min wallahi tana jawa, kuma wata irin wannan ne. Yanzu wacce take son a sadu da ita so 12, in ta aure irin su Malam Abdullahi akwai matsala. Yana can ofis ɗin coordinator ba za ta gan shi ba. Kaga akwai mushkila. So a takaice akwai buƙatar mala ya istighfari, saboda haka akwai buƙatar mutum ya kalli yanayin matar da zai aura. Akwai ma irin waɗannan matan sun fi dacewa da 'yan dako da 'yan acaba, saboda su 'yan dako jininsu koyaushe a tsinke yake, amma duk mutumin da yake yawan zama a ofis irin waɗannan matan ba su dace da shi. Kuma duka wani ilimi ne na musamman
a fuska idan aka gani ana iya ganewa. Ibn qayyim a cikin littafin Rawdatul Muhibbin ya kawo